Kwaci na waya, kwaci na waya, kwaci na waya ya addaba al'umma. Kwaci na waya, jama'a ku sani ku kula al'umma. Daba al'ummar gari, jama'a ku an kare mugu da sifata mutan gari. Malam ka kula da kanka rayuwar karki ta ka adana. Rikon wayarka a hannu kamar da akwai haɗari ɗan adana. Idan azal ya dirar maka ɗauki ka ba su wayar ba magana. Hakan shi ne mafitarka ka bar su ba su da tsoron rabbana. Ina kira ga matasa maza da mata yara kankana. Ku bar waya kan hanya sirrinka nemi wurinka ka adana. Buhu kamar sa da dama akan waya zai bar ka jina-jina. Kula da kanka aboki karanka za ka yi wannan zamani. Kwaci na waya a yau ya addaba al'ummar gari, jama'a ku an kare mugu da sifata mutan gari. Malam ka kula da kanka rayuwar karki ta ka adana. Rikon wayarka a hannu kamar da akwai haɗari ɗan adana. Idan azal ya dirar maka ɗauki ka ba su wayar ba magana. Hakan shi ne mafitarka ka bar su ba su da tsoron rabbana. Ina kira ga matasa maza da mata yara kanka. Allah oga. Kai oga yace zai kare talla talla. A ina? Wallahi wallahi. Sai ma kaga walwalin oga. Guda biyu ne faska faska. Tashi mu je. Tashi. Da ni za a je. Tashi. Tashi da Allah ne. Ya addaba al. Salamu alaikum. Lafiya? Malam. Ya kai. Wallahi wani ne zillan ya zare mun karfe ya kwace min waya. A ina ne? A nan waje zallahi. Sana yake. Wannan. Mu je wajen komanda bi. Bismillah mu je. Allah ya ce wani ya ina na san ki. Baka gane ni ba? To dai na gane ki. Ka gane kowa akan titi? Aisha ce fa gawo barira. Okay, jiya ma kuma kamar na so na ganki a cikin gidan mu. Kin san abin ne da yawa yanzu tuta ta yawa. Ya ke cike a gida? Lafiya galo ya harkokin. Ya makaranta amma dai kina kokari ko? Ina kokari ina zuwa. To haka ake so. Yanzu na kike je? Zan dan je unguwa ne nan. Okay, to ba matsala. Yawa sai an ji. A kinga. Kin san menene garin nan ana fama da bagar tuta. Kebura ta koina ba dan wani abu ne ke da binne. Sai garin ne kowa haka yake fama. Ni ka gani yanzu wannan 500 din ita kadai ce da ni bayan shi bani da ko sisi. Kin gani ba wai duka nake so. Ita bani da wani. Ki ji Allah. Ko ƴan tati ya ki dan jinga mun kin gane in je in wanke takatulin nan kin gane in narka mata yayi makomai iblis ko ba haka ba. Shine dan freezer za ta saukan mu. Haba yaya taci fa kace. Kai kai kamata a ce ka bani ba wai ni zan baka ba. Ke baki san kuɗi yanzu yana hannun mata ba.
Allah ki dan yage mun da koyin ci gaba da tafiya. To ba matsala ba matsala. Wai kai dan wallahi na ba bi ka akuya na bi ka rashin mutunci na rantse da Allah ku dai gene ni ba. Kin gane duba da ya dan dakalta nan ci gaba da bulama da Allah. Yanzu na ji ba matsala ba matsala. A 200 zan baka. Yanzu dai abin da za mu yi mu je nan bayan layin sai mu sami kanci sai mana canji. Ba matsala gani sai samu canji. To kin gane abin da an ƙara bude ki akai guda ɗaya ne. Jira idan ba na mai duka bane idan mutum ya sa mutum ya jira cikin gane akwai ciwo. Kawai ki zuba ta gida na samu canjin hanka miki. To ba matsala na ji amma dan Allah kar ka dade. A ba wanda dade ba normal an kawo miki yanzu nan. Allah ya ciyar da ba ya addaba al'ummar gari. Komanda wannan bawan Allah ne ya zo mu a kusa cewa an kwatan masa waya a can layi. Shi ne nace bari mu zo gurinka. Malam kai ne ya kwato wa? Ni ne Allah ya baka yawan rai. Dan ke dade. Da makami ko da abin nan? Wallahi bawon Allah. Wani ne ya dauke ni a babur. Ya zare mu ashe karfe ne a hannunsa. Kawai ya zare karfen nan ya ce in ba shi waya. Shi ne na gargayo domin daƙile wannan ɓata gari da kuke yi. Ne gaggawa zuwa in fahimtar da ku halin da shi ne daidai. In an maka abu ka zo ka faɗa tun wuri kai report akan kari. Yanzu za mu haɗa mutane mu je mu shiga layin wani operation a layin. Za ka nuna mana kowa inda aka maka abu. Anya ku Allah ya baka yawan rai wannan zai kwa zai biyu. Ayin Allah da An ina tsoron zai iya maimaita abin da ya riga yi fa. ba abin da daga ga ƙarfin da yake hannunsa ba fa Allah ya baka yawan rai. ba komai za mu shiga mu dama haka aikin me yake. Haka aikin me yake sai an ce guri lalatacce ne kuma mu je kuma Allah ya ba mu nasara ai Allah ne yake aiki. Za mu haɗa ma mutane mu je yanzu insha Allah. Allah ya taimake ka. Sanin aiki a je a kamo su na mutane. Allah ya baka yawan rai. Maza a je. Na gode. Yawa. Ya addaba al'ummar gari. Wai na ƙofa gida fa na zo. Na zo. Kwaci na wuya ya addaba al'umma. Kwaci na wuya jama'a ku sani ku kula. Ya aka daga kina ta ɓata rai. Kai ma ka san ga abin da nake so sai sa mun rai kake kuma yanzu sauran kwana biyu wannan abin kana so ka bani kunya ko babu abin da ya kai harkar nan kawo kuɗi kai ma ka sani. To harkar mu da take ka kuɗi. Kin san da yadda ake wannan harkar kuwa ta ran mu muke yi ba. Kawai dan ba ta ga muke burin ki ba shine sai ki ranga zazzamburo baki. Kwantar da hankalinki ko dariya ki yi ma bai kamata ba. Amma dai ka sani abu tun yaushe sai abu ɗaya ake yi yanzu sauran abin nan kwana biyu har yanzu shiru kana so ka bani kunya ne. Wallah ba da baka kire na mun hankali saboda kin ga ana son ki ana tare da ke za ki ringa mana jaraba sata shi ke dan ke ga yayan mutanen da na bata duk dan in biya miki bukata ma sai in dinga zuwa kire mun haka ke kin isa abin haka ne ba sai a rabu da ke ba ko ki kadai ce mace in ji da abin da yake damuna ma mana Kai haƙuri. ai ke ce wani lokaci na uba ashe kina so na he munafincin tsiyayar iska yanzu me matsalar ki ga yabo In ka abin da nake so nake ko 'yan miliyan ɗaya ne ka shi. 'yan miliyan 1 an gama yau akwai gadi kenan 1 no wala sweetie ki dariya yau za a kai miki sakon ki an gama za ki da sakon ki cire gida ya kawai Ya addaba al'ummar gari. Baby! Baby! Ina za ki je? Dan wayan nan yayi yawa. Ba ce kike
za mu je aje ki da ko kin ba su fitan ne kina ciki kina latsa-latsan waya wannan latsa-latsan waya take wannan latsa-latsan waya take dan Allah ya sauri ki fito ki zo mu tafi ai ce latsa-latsan waya ba zai kare ba ai tafa man latsa-latsan waya ni wannan latsa-latsan waya ya fara damu na a gidan nan na wallahi tallahi na yi miki magana gabaki ɗaya to take ki fahimci abin da nake miki magana yanzu ga yadda ake kashe mutane akan waya a banza sai a buga maka uba kin ke kuma kin saba yan sai ki fita inda yake da hadari ma a kira ki daga kai hakuri mu je sai su to ya ba zan yi surutu ba yanzu zan gargade ki dan Allah wannan dannan wayar dan Allah kada ki fito waje ki je ki rubuta mana shi dan Allah idan na ajiye ki ko ni na kira ki kika gani kada ki dauka dan Allah in kin je cikin gida inda kika je sai ki dauki wayar cikin kwanciyar hankali kullun zance ne kwacin waya wai ni a yanzu akwai wanda ya sai zo ya min zarra ne ni za ki ga mu ba za a zo a miki zarra ba amma dai na waje su ba ruwan su da wace take ba san wace take a wannan ba za mu je in ajiye ki in na ajiye ki sai mu wuce abin da mun za ka kai na ba zan kai ki ba san dai ni ya karanta ta mu je ya addaba al'ummar gari a gwagwarmaya fa ya ɓatan lokaci wallahi ko ne gida inda ka ga sai an sallame ni wallahi sai an bani wariya ta kai ka san ba na son irin wannan ɓata lokacin ka bar ni sai jira nake tun yaushe muke nan go aba mugu asawanya ta ce fa batta lafiya tana gida ina ba ta magani kuma ka san ni kadai take da shi yasa kake mai da muti ma aka ke raina mana hankali saboda kula da kake da mahaifiyarka duk yadda muka yunkuro da wani abu sai ka ce mana kuwa dole ka kashe mana gwiwa okay in na ji ka kudin nan da aka tura ma a akawun din esinka naira nawa ne su 85k me 85k 85,000 ne a ciki ha ba saboda ka raina mana hankali to ya 85,000 ne a akawun din ai duk yadda za a yi 80 ta cika 100 haka za a yi okay shikenan na yadda ba za ka ci amana ta ba nan da ko jibi kazan nan ta wannan gaya ma da kwana 4 yarinya ta da ka sani yanyana ta kazan nan da muke zuwa gunta bazite za ta yi ba ni da naira sai bakin hali na jaka 3 nake sunan da wannan lokacin 600 fa dai kai na san ka da mutsiyacin lissafi mugu 600 abinda na faɗa ka sake maimaita min gwagwarma ya muke haka da kai ne zafi kangara bayan gari in kaga dan walan nan ka ce mai yazo bayan gari ya same mu ni da mutumin da muke taje kan an gama mu kai da gwagwarma ya nawa mugu nawa gwagwarma ya yadda za a yi kaje ka haɗa mutsiyatan yaran nan a yau a zo min da wannan kuɗin gwagwarmaya an gama mugu sabaluma wadda nake son ka kenan zo mu wai ya addaba al'ummar gari ke yanzu bai duk girman garin nan ina kike son a kai ki je ki dan sha askirim ya da ya nazo idan na ce maka suka zo suka ce kai ba ka son zuwa saboda yan unguwar mu sai to uban ku sa'ida ta yi yawa ne wallahi hoke wannan ya wuce duk girman garin nan ina kike son aje a dan sha askirin haka ta shiga ya mun kawai mu gangara a to ai ku ne mata ku so ake a sa ku samu farin ciki ina kike son aje to amma ni da sun samu ne inda babe din kawata ya kai ta ina ne to no wala barin mana bolt sai zo ya kai mu mugu ya akai da Allah malam ko ba ku san kowaye bane wa da Allah ya akai sai mai gida ku debi makaman ku me faru sai mai gida ai ka ga wayan nan daga ina yara na ne miki ya rika su ma madafa ne amma ba ka an so majalisi ba karshen ta ma da an dauka wani agara ne ni hauka ai makaman na gani far gida aikin ne dai kawai daidai ka zo min da wayan nan gwaran ni ma zan dan taka mata zo mu ta bake
haka tsata nake fa dan in kawo miki kuɗi. lissafin na daban ne, lissafin ba na zato bane, buga gambular ba iri ɗaya bane ba, cacar kuwa a inda ake buga ta ne, linzamin doki aka ɗaura wa jaki, kwacen waya. In mutumin da kuka ce ba ku jawwala ya hana kuma na mai karfi. Subhanallahi, subhanallahi. Wannan al'amari na kwacen waya ya addabi al'umma. A ce kowa bai tsira ba. Ya za ka bata min lokaci. Ba babba ba ya ba tsoho ba tsohuwa. Tadija. Yaro na ga waya 2,000 zan baka. Gwagwar maya. Yadda za a yi kaje ka haɗa mutsiyatan yaran nan. A zo min da wannan kuɗin gwagwar maya. Gama mugu. Tabbas masu hikimar zance ke cewa duniya juyi kwado ya fada ruwan zafi. Zamani shi ke zuwa da al'amura daban-daban, zamani shi ke zuwa da yanayi daban-daban, zamani yakan zo da zafi kuma ya zo da sanyi, ko kuma aka samu zaman lafiya iwanzu a cikin tsakanin al'umma. Tabbas wannan yanayi da aka tsinci kai baya al'umma daɗi. Haka zalika mahukunta da kuma jami'an tsaro su kansu suna iya bakin kokarin su. Babu tsimi babu dabara, shin ta ina ne ake laluba kuma ta ina ne za a lalubo kwacen waya? Idan aka ambaci wannan suna tabbas kai ka san zamanin da muka tsinci kanmu, musamman a nan arewacin Najeriya. Wannan yasa hukumomi da mahukunta suka tashi tsaye wajen ganin dakile wannan al'amari, musamman ga matasa marasa aikin yi. Kwacen waya a hannu ɗaya kuma magidanci ne da matarsa, a yayin da lokacin da yake kokarin ya bata hankalinsa ita kuwa ko a jikinta, domin bata san ma ana yi ba. Ina ruwan biri da gada, haka zalika ina ruwan gada da birin. Kwacen waya. Haka za mu fara da kai, ni za ka ci amana ta. Ka kula da wayarka sosai. Amma mu za mu iya maganin abin. Dai kan wajja ce ai, da abin iri ɗaya ne. Ji yadda muka yunkuro da wani abu sai ka ce mana kuwa. Ita ne a bani kan nan na kwana biyu gaba ɗaya siru ne ba. Kai shaf ka san harkan nan tamu ba yadda ake da mutane ba, kai ka sani. Kai ni ban ma san ka ba, ina barin wajen nan kana biya na ban ma san ka. Ka ce mun ƴan kwamiti, sannan kuma ka ce mun mugu, kuma ka ce kai ɗan uwansa ne. Uban nawa? Ya saci waya? Mashirin shirin Zakar Hassan Abdullahi Zaks, daukar nauyin shirin Saifullahi Abubakar Bazai, tsara labari Mubarak Alai Wane, samar da labari Zakar Hassan Abdullahi Zaks, mataimakin mai bada umarni Abubakar Suleiman Baba, bada umarni Sharhabir Salihu Ibrahim S Madaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Madaki Hausa TV. Shirin zai fara zo muku ne a ranar Litinin 27 ga watan Yuli shekarar 2023 da misalin karfe 8 na dare. Kwacen. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwa na fadin duniya gaba ɗayan ku. Muna muku albishin da wannan shiri namu mai suna Kwacen waya. Wannan fim mai suna Kwacen waya zai fito muku a ranar 27 ga watan Yuli mai kama insha Allah. Fim ne wanda ya kumshi abubuwa da yawa, kamar yadda ake kwace mutane wayoyi, da yadda ake yankan mutum an san mai abu, da kuma yadda ake yaudara da yan mata da suke yaudarar samari an saba hannun su. Shi wannan fim mai suna Kwacen waya, ga jaruma a cikin fim din Kwacen waya sai ki gabatar da kanki. Sunana Birinesi, wanda aka fi sani da Barira a fim ɗin Kwacen waya. Assalamu alaikum, ni ce mai suna Confidence wanda aka fi sani da Amina a cikin shirin Kwacen waya. Kwaci na wuya a yau ya addaba al'ummar gari, jama'a ku an kare mugu da sifata mutan